It's Amos on the beat. Yes. Real Aliyu Ambato on the beat with izzudden. Ya dai Ambato kai ne a garin? Mana ni ne kaji izzudden. Ya na ganka yanayinka duka ya canza. Kawa me sakai kamar gwaza. Me ya faru ne kamar ka sha mazga? Kai dai dan uwa zauna. Lamarin nan dole ne mu tattauna. Ko ka tuno Jamila budurwata wata yar fara mai kyawun fata? Oke ka ce da ni yar gidan tata. Ita fa a ran nan kawai muna zaune. Muna hira sai ga mahaifinta. Sai ya ce da ni za ya bani aurenta. Sai nayi dariya na ƙara kallanta. Amma yana da sharadi idan zan bi. In daina yin yabo ga ɗaha habibi. In na aminta za ya bani aurenta. Sai na ce da shi haba Allah ya kyauta. Ya ɗau ta sai ya je da ita. Kuma har abada bana santa. Da samtin haka muka yi da Fatima. Mun shakuni da ita ba mu yin rigima. Aure ko da yaushe shi muke azama. Ga ta doguwa sannan akwai hikima. To inda matsalar ta mu ta yi Boston. Wannan ni da ita muna chatting. Sai na duba shafinta na ga ta yi posting. Sai na bi ta domin in mata liking. Sai na ga ta rubuta a bayaninta. Wa ita a duniya ba abun da ta tsana. Tamkar masu yin maulidin nabiyina. Sai na ce na bani kaga min shagiya. Dama ba ta san ma'aiki muke soyayya. Nan take na blocking na share banziya. Tabbi to ai kai gara kai. Ni Maryam nike tunawa. Kyakkyawa ba ta da kushewa. Ta so ni kamar ta yi macewa. Burin ta auren ma ɗaurawa. Mun shaku ya zarta misultawa. Wata rana mahaifinta ya kira ni. Sai ya ce Maryam ta bashi labari. Inda gaske ne turo iyayena. Sai na ce na gode wa Allah na. Sai ya ce menene aƙidar ka? Sai na ce tarika. Sai ya ce kai haba. Sai na ce kwarai domin har ina wazifa. Sai ya ce ka tashi ka bangu ka ja jikinka. Ba za ni baka Maryam ba ka sauƙaƙa wa kanka. Ko dai ka bar ɗarika ko ka kama kanka. Ni ko na ce da shi har abada ina ɗarika. Daga jin hakan kawai Maryam take sai ta faɗi. Yanzu hakan tana asibitin garin Maraɗi. Lamarin nan yana da ban tsoro. Mara mata shi ake kira gwauro. Ka san haka kanwar abokinmu mai sai da taliya kofar shagonmu. Ba dai Aisha ba mai abincinmu. Yawwa ka san ba ta kyamar mu. Haka ne sa na je na same ta. Na faɗa mata tabbas ina son ta. Nan take ta amince da bukata ta. To ashe kawunta dan bala'i ne. Shi yare ne ta gun sama take zaune. Bai san mai carbi ko wane ne. Rannan sai ya aiko ta kira ni. Sai na je da carobi na da dan rawani. Domin kar ya gani ya raina ni. Ta shiga da ni cikin falo ta faka ni. Na ciro asuwaki na dan tauna. Sai ga kawu ya shigo ya dube ni. Nan ya min kallo na rashin imani. Sai tsoro ya fara kama ni. Sai ya ce min ba za ya ban ita ba. Sai dai a cikin biyu in dau daya. Ko in dau carbi in bar Aisha. Ko in dau Aisha in bar carbi. Sai na ce da shi gara dai na dau carbin. Ya rabbi kai salati gun arzikin halittu. Mafi isa da girma masanin da bai karatu. Yan ambatonka ya baha a koda yaushe mu ne. Burin mu koda yaushe mu same ka arziki ne. Real Aliyu Ambato da izzudden mu ne. Muke yabonka ya daha ka ba mu lamuninka. Ka ba mu lamuninka. Ka ba mu lamuninka.